Barkanmu da warhaka ƴan uwa da abokan arziki. To za ku gani da kaya a hannu to yau. Tuwon masara miyo kuka. Zan yi a cikin YouTube channel ɗina Dumbaru TV a cikin YouTube. Mata ku dinga kokari especially da daddare maza suna son tuwo. Ku dinga kokari kuna yi wa mazajen ku tuwo da daddare a matsayin abincin dare suna so. In ya rabu da safe sai a yi miki dumami, a yi wa ma yara dumami sai su ci. Kun ga dai ga kayakin nan, ga lawacin albasa ta, ga magi, ga daddawa, ga gishiri, ga kuma HD da tana spicy pepper dina shi zan saka ciki. Kun san wannan dama ni nake siye da wannan yajin. Duk masu bukata ku yi magana. A haka 500 ne robar. 500 to zan saka shi duk girki nan na saka a ciki. Yana da daɗi sosai yajin daddawa ne ga kuma kukata da zan kada da sauran kayayyaki akwai kuma ba sai kina da kifi ko nama ba wannan miyar kukar da zan kada ba kifi a ciki babu nama amma akwai wani abu na musamman da in kina son miyar ki ta yi daɗi sosai da zaki saka wannan abun ba mai tsada bane ba kuma duk kowa yana da shi a cikin ko wace mace tana da wannan abun a cikin gidanta dan haka ku yi subscribe cikin Dumbaru TV a cikin YouTube ku biyo ni ku ga menene wannan abin da mace za ta sa cikin miyar ta yi mata daɗi sosai kuma ku ga wannan haɗaɗɗen tuwon masara ɗin da zan tuka da miyar kuka assalamu alaikum ku biyo ni to kun gani wake ne idan kina son miyar kukan ki ta yi daɗi sosai ko kuma miyar kubewaki to ki yi amfani da wake kun ga waken ma ya dahu waken nan ina son waken da yawa to kun gani yanzu zan zo in zuzzuba ragowar kayayyaki ga manjana kun san duk girkin da zan yi da manja nake amfani saboda manja yana da kyau sosai manja magani ne a jiki to ƴan uwa kun gani ga rudan tuwo na ya dahu kun ganci rudan tuwo na ya dahu yanzu zan zo tuka tuwo na to gashi tuwo yayi kun gani tuwon masara kun gani ya dahu kwashewa zan zo ɗin kun gani ita ma miyar kuka ta ga ta na kada ta kun gani ga maburgi na a ciki kun gani to ga shi na hada kun gani na tuka tuwon masara ta na kada miyar kuka ta kun gani